La famille, zan yi ƙarin haske biske ga matasa musamman mabiyana ko in ce musamman mu masu ganin gwamnati ya kasa. Tsari ne ba guda ba. Akwai abubuwan da mutane suka kila akari da shi saboda ba system in Niger bane. Kasashe waɗanda kuke ganin kamar sun ci gaba, kuke ganin ci gaba ne can. Tsari ne suka yi mu, ba wai ci gaba ne suka yi mu. Tsarin tahiyar da mulki ne suka yi mu. Bari ba ku misali. Kaga mutane a Niger zaka kashe miliyan 10, miliyan 100 gwamnati bai ci dala guda ba suke gare ka ba. A Almai ko in ce maka a Turai duka motsin dala Turai gaba daya da dala ta motsa sai sun ci wani abu. In dai zaka saye abu supermarket, in dai zaka saye ga mai shago, in dai zaka saye kai ko ga mai wane ne, in dai zaka bada kuɗi to gwamnati sai ya ci biske gare ka. Dala in zaka shi dala 5 gwamnati na da kaso biske gare ka. To nan ne bambancin samu asali. Saboda haka nan kaga kiyon lahiya ne, ruwan ƙasa ne, wane ne duka ya ta'allaka ne ga mutane ga irin ku za ku ji an ce in ka zo Turai za a baka kuɗi kaza, za a biya kuɗin gidanka, za a biya. Ai ba gwamnati bane yake. Mu ne masu aiki muke biyan waɗannan kuɗi. Gwamnati yana ɗauka yana rarraba mutane wanda ba su nan ga aiki. Ana biyan marasa lahiya, ana biyan waɗanda ba su aiki suna gida, ana biyan wane ne, ana biyan wane ne, duka ta hanyar tax ake samu wannan kuɗi. Nawa kuke biya tax a Niger? Zo ka faɗa min nawa kuke biya tax a Niger? Balle ku jira gwamnati ya yi muku duk abin da kuke so. Bai iya yin kaza, bai iya yin kaza. Niger da ta motsa za ta yi abu cikin aljihun ta musu. Ba magana ce ake tax. Shin yan sana'a nawa akwai masu biyan tax 100% wanda kuke jiran gwamnati ya ɗauki nauyin kowa da kowa? Duk inda kuka nemo gwamnati ya biya bukata, kuna son ya biya bukata. Da mi? Da jinin jikin shi ko da mi? Ku zo mu yi magana. Ku di gaskiya kuma ku bari gaskiya ta aiki. Saboda haka nan idan kuna kishin ƙasa ku bari a zauna lahiya, ku bar kokarin sa mutane cikin juna. Idan kuma sun ƙasa ta wace, bismillah ku ta sa mutane cikin juna mu koma gidan jiya. Amma magana na fi sabilillahi akwai abubuwa da wanda Niger ba ta iya. Saboda duka ci gaban ƙasa ya ta'allaka ne ga tax. In ka ɗauki Almai duka mocinta gaba ɗaya muna kyautata zaton ƙasa tana cikin ƙasashe inda ake cewa akwai rayuwa ta ƙwarai. Amma duka rayuwar da ake wallahi ba gwamnati ba yake biya, tax ne yake aiki. Da tax ne za a biya wanda bai aiki, da tax ne za a biya gidan wanda bai aiki, da tax ne za a biya ka in baka da lahiya, da tax ne za a duka wani motsi na ƙasa gaba ɗaya tax ne. Niger kuma nawa kuke biya tax? Nawa kuke biya? Sannan kuma kuke jiran gwamnati duk motsi a ce gwamnati nawa ga gwamnati? Miya ga gwamnatin ku? Babu kuɗi. Babu kuɗi aje. Dan shi za ku ji an ce yau gobe na haka, gobe na haka, gobe na yau babu ne, babu. In babu kuma ya za a yi? In akwai ne ake, in babu ba babu. To da ganin in kun tattani shi in bai yi ba, in babu abu kasa ya zashi. Kana za shi da jini jikin shi zashi. Dan dai shi na sunan gwamnati shikenan da sata zai ta shi aiki. Jama'a, ku da cikin hayyacin ku. Starboy daga Jam. Wannan video ne na duka ga irin mutane inda baka tunani irin na mutanen gabas. Allah samu dace. Starboy daga Germany. Partage la video.